so maso ki karanta, ki ji zancen zuciya rai ake gina kauna. Iya karko littafin so na zo na karanta, na ji zancen zuciya rai ake gina kauna. Asahu na masoya mu ake tabbatance, ki tsaya a cikin rai safiya da marece. A cika min buri ni da ke mu kasance, ki zamo jin daɗin rayuwa a takaice. Na sanar miki komai naki ne ki amince, dukkanin bacin rai kan gushe